comme sur le, dans le village de Maïfarou, un chef de famille au nom de Mati Amorou a introduit une demande de construction de la terrine à compost au niveau du projet assainissement productif. Maintenant, nous allons passer aux démonstrations, à la démonstration des différentes étapes de construction de cette latrine. Mati Amorou est père de 10 enfants. Il a 2 femmes. Il vit avec son père, sa mère et ses sœurs. La taille de la famille est de 14 personnes. Kuma ga yadda aka nuna mu zamu ci gaba da yi. Wannan tana ramuna guda biyu. Yanzu zamu hita rami guda na farko. Rami guda na farko kenan. Sai saura zamu yadda rami na biyu. Ina wani. Ah, dai saura samu 50 ne. Zamu fara gini na farko. Ina daurin dal. Can masaikin wanda muka kare. Wanda na ida ci. Wannan kuma
sawa madauki ne madaukin dalle in aka yi ta kaida yanda mutum ku za su dauka su aza ta wani wannan rami na kafa sai aka aida sai nace mai kuma ga mulu mun uza kuma ga yashi mun zuba yanzu sai su munti ta goku na da ye to bayan mun shirya waya da dalda yashi mun yayi faruwa kuma za mu sa su munti da yadda mulu gashi yana ci gaba da bashi ruwa don ya dade ana amfani da shi kwana biyu nalkin nan za mu daukar shi mu je mu aza shi bisa masai wanda muka yi a ba su kai kauce ba to da to gashi mun tada shi za mu je mu aza shi kama to bayan na daure na aza zan mun daure gashi mun yi abun kawahuwa gashi an daure tiyo ina bashi ruwa don ya kara karfi kan apply la construction de la latrine nous sommes passés dans la même famille pour voir comment comment se fait l'utilisation de cette latrine. Nous avons ici la première femme de M. Hamza. Il va nous donner ses impressions sur... Qui m'a dit que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de gaskiya dusta amfanin da take mumu amfani ne da dama ba ɗaya ba yara yan kankana daga wajensu su ma yan shekara biyar shekara shida bakwai kin gani wajen ba haya in sun tashi duka mun gwada musu sai su buga musannan su tsuguna kin gani su yi babu zancen su mumu shi ƙasa su yi na su yi kin gani na makuwa an kuma mu kariya da yawa ko to sai gari mu muma manya ta zo muma kin gani ko dare ko rana kin ga alhali da sai mun yi tahiya ne mun hita yanzu kin ga ba wata matsalolin ka ce sai ka ruga ka ji daji ko dan daga ta cikin gida sai ka dauka ka shiga kai to alhali kun bai cikin wannan kai makwabta ma wanda Allah ta yake kusa da yaji ya masa da gudu zai ruguwa ya zo bisa masanna ko ya zo shi ma ya zuba na yi kin gani ko aina ma mun samu kariya da yawa ko kuma mun samu tsaftacewa tun da dai kun gani babu wata kazanta dai ta yi basari da yara da ko wani babba ne haka ba kai tunanin ku sahiya ko dare ka ci gaya to kun gani ko na ai an mu kariya da yawa muna jin dadin ta kwarai yin wa an ga yin wa ya ke nyogonna